takun farko na yi motsi daga wajen Najeriya zuwa cikin Najeriya. Taku na biyu na lissafa riba ta miliyan 100 a cikin hangarata. Taku na uku ban san me zai faru ba. Akwai wata yar matsala fa. Motar nan ce ta yadda ta fashi. Wace motar? Motar da ta ɗebo kayan amaryan nan jiya. Ƙarya kike. Tabbas na san ba za ki taɓa tafiya ki bar adashin da ke ce ɗaukar ƙarshe. Wallahi mata ta ce mai gida. Matar ka baka ce? To wallahi kai ka ɓata min aiki na. Kuma in Allah ya yarda kana kallon hadarin nan yadda ya taso, insha Allah ba zai saukar da ruwa ba sai dare yayi kuma lokacin kai bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.